Assalamu alaikum ɗan Najeriya baki ɗaya. Sunana Adam ya zama kamar yadda kuka sani. Ina so in yi magana a cikin ɗan ƙanƙanin lokaci, kuma zan yi maganan nan ne har cikin zuciyata ba kuma don wani ba ko wata. Ina so ku sani cewa a matsayina na Adam ya Zango, wallahi ban taɓa cin naira miliyan 1 na APC ba, ko wani gwamna ko wannan majalisa ko sanata mai ci ko wanda ya taɓa fani. Haka zalika gwamnati ba ta taɓa taimako na da naira 100,000 ba tun da na fara wannan sana'ar zuwa yau. Hustling ina nake yi. Amma ku sani 'yan Najeriya ba ma arewa, idan muka bari Buhari ya faɗi, wallahi za mu ɗora hannu mu ce da mun sani, za mu yi kuka da idanu. Idan kuma muka bari muka taimaka Buhari ya ci, to za mu yi dariya daga yanzu har zuwa ranar da zai sauka. Za mu yi dariya in kunna ya ji.